Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa da abokanan arziki maza da mata, yara da manya. Da farko ina mai gabatar da kaina, sunana Mnas ga waɗanda ba su sanni ba, waɗanda suka sanni kuma sun sanni. Sunana Mnas, mawaƙin Hausa a nan ƙasar Cote d'Ivoire, diaspora kenan. Abin da yasa nake wannan bidiyo, ina so ne na dai yi amfani da wannan bidiyo domin na kai wani saƙo mai matukar mahimmanci zuwa ga 'yan uwa da abokanan arziki da kuma masoyanmu da suke zaune musamman a nan ƙasar Cote d'Ivoire, wato Abidjan musamman. Wannan magana da zan yi, na san da yawa za su ga cewar wannan mashirmanci shirme yake yi, wannan wawa ne, wannan sabida bai da aiki. To ku sani fa ina da aiki. Dalilin da ya sama nake bidiyo a wannan gurin saboda masu kallon wannan bidiyo su san cewar ina da aiki, saboda gurin aiki na nake zaune nake wannan bidiyo. Kinan ba rashin aiki bane yasa yau na tashi zan yi wannan bidiyo. Zan yi ta ne saboda tana da matukar muhimmanci. Maganan da zan yi yana da matukar muhimmanci sosai. Saboda haka dan Allah ku dan ba mu aron kunnuwayenku, wato ku dan saurari wannan sako. Idan har kun ga cewar na faɗi gaskiya, muna bukata da ku yi sharing din wannan bidiyo, ku yi partage, ku aza a statue, ku tuttura a group da sauran kafafen sada zumunta. Wato dalilin da yasa nake wannan bidiyo shine ina so ne na ja hankalin mawaƙanmu, ko kuma in ce wato mawaƙanmu da kuma masoya da kuma 'yan uwanmu da suke da wato halin taimakawa mawaƙa. A takaice dai zan faɗi wannan bidiyon tana magana akan kowanne bahaushe da yake zaune a nan ƙasar Cote d'Ivoire. Kada na ja ku da dogon labari, bari na je kai tsaye kan abin da nake so na faɗa muku. Da yawa mutanenmu Hausawa da suke zaune a nan ƙasar Cote d'Ivoire ba su san daraja da kuma matsayin mawaƙi ba, da kuma daraja da kuma matsayin ɗan rawa ba. Har yanzu bari na maimaita, har yanzu mutanenmu Hausawa da suke zaune a nan ƙasar Cote d'Ivoire ba su san matsayin mawaƙi ba, sannan ba su san matsayin ɗan rawa ba, ba su san matsayin artist ba, ba su san matsayin dancer ba. To ina so fa ku sani, mawaƙi shine yake ɗan rawa. Idan ma waɗanda ba su sani ba su sani, domin idan har babu mawaƙi to ɗan rawa ba abin da zai iya yi. Dalilin da yasa nake wannan bidiyo, na fahimci cewar mutanenmu Hausawa da suke zaune a nan ƙasar Cote d'Ivoire, wato da yawa a cikin mutanenmu na nan ƙasar Cote d'Ivoire sun fi ba wato ɗan rawa muhimmanci da kuma girma da kuma daraja fiye da mawaƙi, wanda ina ganin wannan ba ƙaramin cikas bane a gurin mu mawaƙa. Ba wai hasada nake yi ba, na san da yawa za su ga cewar wannan hasada yake yi, bakin ciki menene, ba ko ɗaya a cikin wannan. Wato idan ina hasada da wani ko kuma bakin ciki wa wani domin ya samu ci gaba ko kuma wani nasara a cikin aikin da yake yi, to Allah masani yana kallo na. Ina wannan magana ne saboda na kawo mana ci gaba a wato duniyar mawaƙan Hausa a nan ƙasar Cote d'Ivoire. Saboda wannan dalilin shi yasa kuka ga shekara da shekaru ana wasan dandali a ƙasar Cote d'Ivoire, amma har yanzu ina aka je. Waɗanda ma suka kwashe shekara 25, shekara 20, shekara 15 suna cikin wannan harkar, har yanzu ba guda ɗaya wanda yake da mashin na hawa a cikinsu. Wanda yake da mashin na hawa a cikinsu, wanda idan aka gayyace shi wurin wani wasa, mashin ɗin shi yake hawa ya je wannan wasa ya yi magana, ina jin shi. Babu ko ɗaya. Barantana mai Kuma motar hawa. shekara da shekaru suka kwashe, har manyan ma waɗanda su ne masu faɗa a ji, shekara da shekaru suka kwashe suna wato wannan harkar, amma har yanzu mashin na hawa mutum ya je a gayyace shi wani wasa ya hau mashin ɗin shi ya je, babu. Sabida me? Kuma kullum idan aka ce akwai wasa, mutane masoya zuwa suke suna biya da kudaden su domin su kalli wasa.
amma da an tashi wasa wannan kuɗin da masoya suka biya, wannan karin da aka samu babu ko ɗaya daga ciki, duk an cinye saboda son zuciya da kuma wato bakin ciki da kuma son rai wato da kuma kyashi na sauran mutane. Ba duka ba, akwai mutanen kirki a cikin ko ina, amma saboda bakin ciki da kuma son zuciya na waɗansu mutane shi yasa ba wani ci gaba da ake samu. Sai ka ga kai ne fa ka zo kai aikin nan amma kuma ba abin da zaka samu daga ciki. Ƙarshen ta ma kuɗinka na jikinka zaka cire, bayan kuɗin da ka cire ka sa aka buga ma kiɗa, bayan kuɗin da ka cire ka je studio ka ɗaura murya, bayan kuɗin da ka cire aka yi ma mixing, bayan kuɗin da ka cire ka tura idan har da mace a waƙarka ka tura macen ta zo ka biya ta ta yi ma amshi a waƙarka, bayan basirarka da ka zuba a waƙar. Haka daga ƙarshe idan ma akwai wasa kai ne zaka je kuɗinka ne ma za su shiga. Ina ganin duk wannan saboda son zuciyar wasu mutane ne waɗanda suke gabanmu. A yau ina so ne na yi amfani da wannan bidiyo saboda na ƙara sanar muna cewar mawaƙi yana da matukar muhimmanci, yana da matukar daraja sosai fiye da ɗan rawa. Abin da yasa nake wannan bidiyo, so da yawa idan ka je guraren wasa, so da yawa muna zuwa guraren wasa kuma ana gayyatar mu wuraren wasa kuma mu ma muna shirya wasanni, amma mu da muke zuba da basiran mu rubuta, ba ma kwana da daddare saboda sai mun da rubuta waka, ba ma samun kwanciyar hankali sai mun da rubuta waka kuma mu tabbatar da cewa mun yi bitar wannan waka za ta gamsar da mutane. Basirar mu muke amfani da ita, bayan basira mu cire kudaden mu yi amfani da su a guraren studio, a guraren wato kafafen sada zumunta domin yi mana talla. Duk wannan zai tafi ne a banza. Ba za ka fahimci wannan ba kai mawaki sai ka je an gayyace ka wurin wani wasa, kai da ka zo da wakar ka. Ƙarshen ta idan ma kai sa'a ka ba da program ɗinka aka saka ma wakar ka hau, to ka ma yi sa'a kwata-kwata ma. Sa'a ce ta ƙarshe idan ma ka samu aka karɓi wakar ka aka hauda. Saboda me? Akwai guraren da ma za ka je ba za su ma karɓi wakar ka ma su hauda, amma idan wani ɗan rawa ya zo ya ba da wakar Breka ko kuma ya bada wakar Ado Gwanja ko kuma ya bada wakar Kawu Dan Sarki ko kuma wata waka daban ta mawakan Najeriya, zaka ga da gudu suke karba su sama shi dan rawar ya zo yayi ta hauka saman fili, wanda bai ma san yanda ake rubuta waka ba, bai ma san menene hawa da sauka na waka ba, bai ma san menene kafiya a cikin waka ba, bai ma san hai a waka ba, bai ma san baz ba, bai ma san interlock na waka yadda yake ba, bai san baiti da kuma amshi na waka ba. Amma saboda me yana waka a wakar Breka, yana rawa a wakar Breka, wakan ma ba ma shi zai kirkiri rawar ba, zai kwaikwayi rawar da aka yi a clip din wannan wakar, ita zai zo kuma ya maimaita muku. Ku kuma saboda wato rashin fahimta sai a taba mishi sosai kuma a zo a zuba mishi kuɗi a yi mishi kare. Amma kai ka yi mamaki, kai mawaki ka zo ka hau wakar ka da ka ɓata lokaci ka zuba basirar ka rubuta, ka je studio ka raira. Allah kaɗai ya san irin wahalar da ka sha wajen haɗa wannan waƙar, amma zo ka hau wannan waƙar ka ga. Wallahi in ma ka yi sa'a wa'yansu daga ciki sun taɓa ma, to ka kasance mai nasara. Saboda da yawa ma za su ga cewar kai shirme kake yi, ba za su ma taɓa ma ba. To wannan yasa nake yau yin wannan bidiyo a yau, saboda mu ja hankalin mutanen mu Hausawa su san cewar mawaki da ɗan rawa ba ɗaya bane ba. Mawaki ya kamata su ba matukar muhimmanci ba ma ɗan rawa ba. Saboda haka manyan mu kuma da suke da hannu jari da za su iya taimakawa mawaka, muna shirye domin neman taimakon su kuma a shirye muke domin karba. Saboda haka ni naku Mnas mawaki kuma marubucin waƙoƙin Hausa, ɗaya daga cikin ƙungiyar 5 Étoiles, La Famille 5 Étoiles. Nagode, Allah ya saka alkhairi. Nagode sosai da kuka bani damar saurare na. Allah ya bar zumunci. Dan Allah ku yada wannan labarin.